Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa shafina na sharifawatech da ke YouTube. Ga wanda wannan zuwan su na farko idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So a kamar da labari yake ta faman yawo na abin da ya shafi listin na post, mutane suna ta faman cewa an daga listin na post, so insha Allah a wannan bidiyo zan yi bayani akan abubuwa guda 4 zuwa 5 akan abin da ya shafi listin na post. Abu na farko shine shin da gaske ne ma wai an daga listin din na post? Sai kuma abu na biyu, idan an daga listin na post so yaushe aka mai da shi? Sai kuma abu na uku, yana iya yiwuwa bayan an sanar a exchanges wajen guda 8 kamar irin su Bybit, kowane, Bitget, get.io da sauran exchanges, to yana iya yiwuwa bayan an sanar a wannan exchanges din cewa za a list ranar kaza kuma a daga. Sannan kuma abu na 4, me dalilin da yasa aka daga wannan listin din? Shine abin da za mu yi bayani akai insha Allah kai tsaye. Kamar da kuke gani, wannan shine postin ɗin da suka yi a shafinsu na Twitter wanda yake ɗauke da mabiya kimanin 629. Sannan kuma har ila yau wannan postin ɗin sun ƙara yin sa a community ɗinsu na Telegram wanda duk dai abu ɗaya ne. To a gurguje zan dunkule wannan bayanan cikin yaren Hausa kai tsaye in ba ku bayanin me suke nufi da wannan. Kamar da kuke gani za ku ga an sa post listing update. Muhimman abubuwa da ke cikin wannan sanarwar guda 3 ne. Abu na farko, sun ce sun ɗage listin don tabbatar da kyakkyawan launch environment. Sai kuma abu na biyu, sun jaddada cewa kowane canji da suka yi yana da nufin inganta abubuwa ne. Sai daga ƙarshe suka yi bayanin cewa za su sanar da sabuwar ranar listin ta hanyar official channels ɗinsu kamar irin su Twitter da kuma Telegram da sauran kafafen yaɗa zumunta, kamar da suka sanar da shi wannan post listing update. Sai kuma abu na biyu, wace rana suka saka domin yin listing din shi wannan coin na post. Kamar da suka yi bayani a shafukansu na Twitter da kuma Telegram, sun bayyana cewa za su sake sa sabuwar rana ko kuma sabon date na shi listing din wannan coin din nan ba da daɗewa ba. Kamar da suka yi bayanin cewa za su sanar da hakan ne a shafukansu na sada zumunta kamar irin su Twitter da Telegram da sauran kuma official channels ɗinsu. Sai kuma abu na 3, shin yana iya yiwuwa bayan an sanar da cewa za a yi listing na coins a exchanges sannan kuma a ɗage wannan listing ɗin, ma'ana a yi postponing ɗinsa zuwa wani lokaci? A mahanga ta ilimi wannan ba sabon abu bane, kuma sannan ba abun mamaki bane idan mutum yana da ilimin. A takaice akwai dalilan da yake sawa a ɗage listing kamar haka. Na farko, technical issue, security concerns, partnership issue, low market liquidity, project delay da kuma market condition. Waɗannan dalilai sukan iya janyowa a ɗage ranar listing, wanda amma su post community ba za su iya fitowa su yi muku wannan bayani ba domin bayani ne na sirri saboda yanayi na tsaro. Muna fata dai Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi. Sannan kuma a ci gaba da bibiyan mu a shafinmu na sharifawatech da ke YouTube domin samun update da zarar an saki. Mun gode.